wallahi tallahi na karafa kai. Hello. Alhaji excuse, kai haƙuri. Ya kai da Allah. Ai dan Allah tambaya nake. Kai haƙuri dan Allah. Ina gaggawa. Ni ma ina gaggawa kenan, kai haƙuri. Sorry dan Allah, ina yini? Lafiya. Sannu ya iyali, ka dan rufe motar nan Allah mu minti daya. Rufe kofa? Minti daya yalla bai. Thank you. Ina yini? Lafiya. Ya gida? Kalau. Ya iyali. Dan Allah ki ga mu abin da zaki faɗa mana. Gaisuwa kuma malam. To naji gaisuwan naki ya isa. To kai haƙuri, Allah ya baka haƙuri. Kai haƙuri. Na yi jin mana ki ga mun abin da zaki faɗi. Dan Allah ma ba tare da ɓata lokaci ba. Akwai wani waya ne da ya fito. Wayan 95,000. To ni kuma ina ruwana. Yawwa, abinda maganan kenan. So ina so ka dan bani sauran balance din saboda yanzu haka ina da 30,000. Ka gane ina da 30,000 yanzu 65,000 nake nema. Ban san ko na san kana da shi ne shi yasa nace bari in dan tambaya. Sai fahimci abin da kike faɗi. Na'am. Wato kina so ki sai waya. Na'am. Wayan 95,000 ne. Na'am. Amma ke kina da 30,000. Wato ni kuma da nayi alƙawari ma kaina zan bada 30,000 a cikin wayan. Ni kuma ni ne kika yi alƙawari zan baki 65,000. Allah ya yarda insha Allah. Ni ubanki ne? Kai haƙuri malam, kaga ubana ko ba ubana bai tasi ba. Kaga akwai mutane da yawa anan sun wuce, na tare su ne? Ai ban tare su ba. Ko ba haka ba? Amma na ga kana da halin ne kuma zaka iya ka bani. Shi yasa nace bari in tambaye ka. Ai ga mutane da yawa, ai wancan ma yana da mota ya wuce ban mishi magana. Kin ga kallon da kike min dinnan? Wallahi ko sisi bani da shi, bani na da cash. Ai ba problem bane, yanzu zamu mu je mu POS ko kuma ATM. Ka gane? Sai ka cire kuɗin ka bani. Ko kuma ka gani akwai rana. Bari yanzu sai ka min transfer kawai, ba damuwa. Emergency bank 65,000. Wani banki? Emergency bank. Ya min lambar. 01 419 01 321. To na tura miki 50,000. Malam ka tsaya, rufe kofan yanzu fi sabilillahi. Uban waye kake so ya bani cikon wayan? Ai 65 nace zaka bani ko ba haka ba? Ban ce ka bani 50. To lalle sai na baki 65 nake. Hakuri malam. Roke ni 65. Ai kai hakuri malam ba. Ke wace irin shashasha ce dan Allah? Haba ni ko malam da kake ka kudi ka ce min shashasha me haka? Ai roko nake yi. To na miki taimako kin zo ai 50,000 in bai complete ba nace 65,000 zaka bani. To kamata yayi nan yanzu kin samu 50,000 anan. Ki je gun wani wani. To ni yanzu na zama mai bara ni malam kalle ni sama da ƙasa kalle ni mana dan Allah. Yanzu in je ni haba dan Allah ka fi karfin wannan halin yanzu kai ka kara min ya cika 65. Ai kaga da ƙarya nake so maka da zan ce maka 100 ne saboda in samu profit in 5,000 amma na fi karfin haka shi yasa na ce maka ai 95,000 ne ka gane yanzu ka turo mu 15,000 din. Allah kina ban mamaki. Kai hakuri mana malam ai hakuri nake baka. Shikenan ba damuwa. Yawwa kana da account din ka sake dannawa. To an tura miki 15,000. To ka tsaya yanzu ka tsaya mana malam. Ni zan tsaya miki ne kuma. Ina cikin saurin a yanzu zaka tsaya ga Allah sai ka wuce. Tsaya. Wato sai kin ga Allah ba zan tafi ba? A'a me da kaman anan zaka wuce amma sai na ga Allah ka gane dukan mu zamu tafi ai nan ba nan nake zama ba. Shin kuɗin da na baki kina bi na bashi ne? Ba kyauta na baki ba? Hakuri shi yasa malam kai hakuri. Ko ba haka ba Alhaji hakuri ne ke baka hakuri za ka yi yanzu mu ga Allah sai ka wuce. Wallahi tunda aka haife ni ban taba na ga mai girman kai irin nake. Ina nace roko fa nake roƙon ka. To maroki ne ke da irin wannan girman kai. Hakuri dan Allah Allah ne zamu duba yanzu ka duba an cire kuɗin daga account ɗinka. Ka samu debit? Na samu debit mana an yi yanzu ka tsaya. To bari in duba app ina wani lokaci akwai network problem. Ka gane akan samu network problem. Bari in bude app in duba. Bari in duba app. What kind of human being is this one? Yawwa malam gashi nan ya shigo. Nagode. Allah ya tsare nagode malam Allah ya tsare. Ko thank you ba za ki ce ba? I have never seen this kind of very proud somebody wallahi. Shashashiyar banduza.